amarya soyayya Allah ya bar soyayya. Auren nan yayi daɗi amarya na amurna ango na yin murna dangin su duka na amurna. Aure ne na amana akan yi bisa kan sunna murna dole mu nuna ku zo mu sha shagalin mu. Ina amarya ki tashi ki kankame shi abinki ki ta abinki cikinki abinci ba shi a baki. Auren na yan dangi ne mun zo ta yin murna ne da ganguna da tukwane a ba mu mu zauna. Amara ki tashi ki taka a bikin ga yayi albarka har ganguna na adoka har dan rawa na taka. A bikin ga yayi al'umma ga abinci ya sha nama na diba babban loma ni ma na shaida bikin nan. An wanga dan dangi ne amaryar yar dangi ce bikin ga yayo fice bakin mu har daga London. Amarya na da tunani Husaini na yi yakini ko me mijinta yake so a take za a taba shi. Amarya ta iya girki ta iya gyaran daki gwana ce fannin wani. Amarya na da biyayya mai ilimin addini mai ilimin zamani kun tarbiyya ta dace domin diyar manya ce. An wanke ki masa da'a ki sabunta ɗabi'a. Amarya dan Allah ban so ki raina mijinki ko me ya baki ki karba in ya dawo ki mai tarba ruwa ki bashi ya kurba sai zundumo albarka. Kin ce ga wanda kike so kuma shi din dai aka baki. Wayo Allah soyayya a ruwan zuma soyayya. Kun zo da duka masoya gurin bikin soyayya. Ƴaƴa suna kan hanya alaba ku dan albarka. Mijinki mai hakuri ne kuma shi ma adali ne kuma mutumin kirki ne dan Allah girmama shi. An gwanga dan asali ne arziki yayi gado ne ko me kike bukata ki faɗa dole ya baki. Nauyin ki da ke ɗauka fannin ci da tufafi ko da akin masa laifi na san ba zai yi fushi ba. Amarya ta shiga lalle ki je gidan ki kulle amarya ki ji dan Allah. Kuma soyan juna ne auren naku na so ne sirankar da kuto ne makiya kar su ji kanku. Dangi suna ta du'a'i Allah ya kauda bala'i Allah ya kai mu na yan baya da suke kallahi. Amarya da kayanki za mu